ya ji da kissar ɗaya daga cikin a nan ƙasar Sham wadda ba daɗewa aka yi ba. Irin wannan jarrabawar sai zamanto mahaifinta ba shi da lafiya, to kuma 'ya'yansa mata ne yawanci suka yi aure, ita ce babba kuma, sai zamanto babu kuma mahaifiyarsa ta rasu ba wanda zai kula da shi. San yanayin yadda su kasashen laraba na abu ne mai sauki ka je ka ɗau mahaifinka kai shi gidajen gajiyayyu tafi misali a yanayin abin nan ɗinsu. Ita sai ta haƙura kan cewa wannan jarrabawa ne akan cewa ta kula da mahaifin da ba abin da yake iya yi, har suka yi aure ya shekara kuma jarrabawar ta Allah kasa idan ya zo sai ga wata rashin lafiyar a yi ma ya mutu sai ya ki mutuwa. Shi mutumin ya ta zama haka kuma ana ta kokarin ya mutu, cewa nan da ma ya mutu da ya hutar da mutane, sai ya zama kuma bai mutu ba. To haka kuma ta yi har wato abin nan ɗin ta yi tafi, an ba wanda za a ce a lokacin da ne ta wuce 50 ta abin nan, sai zamanto daga baya ya rasu bayan abin nan ɗinta ya riga ya tafi. Sai ta yi ta roƙon Allah, ga talauci ga babu miji babu komai, take roƙon Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan Allah ya bata iko ta je aiki, ita kawai ta je aikin hajji za ta yi ta je aikin hajji. Har mutane ma suka ɗauke ta bata da hankali, saboda irin wancan yanayin misali a waɗannan garuruwan ina ma za ka iya samun kuɗin da za ka je aikin hajji kuma ga ta a wani waje can gefen gari. Kuma cikin ikon Allah subhanahu wata'ala sai aka samu kwatsam sai ga wani dattijo ne tsoho sosai ya tsufa, yana neman matar da zai aura, ya zo daga bangaren Saudiya, waɗanda ba san yadda al'adarsu ba. Irin waɗannan tsofaffin sukan je irin wannan wajejen idan sun tsufa sai ga sun aure ko 'yan Siriya ko 'yan Yaman ko waɗannan abubuwan, sai suka yi aure a can, sai yana ta nema aure, sai aka ce mara ai akwai wannan matar. Ya zo kuma ya aure ta, shekarun sun ja, shi ma shekarunsa sun ja, tsoho ne tukutuku. Aka yi aure, aka kulla aure, aka yi komai da komai. Bayan an yi aure an tabbatar da komai an rubuta, sai koma gida zambar cewa bari ya aiko mata da kudin jirgi. Shi kuma dan wajen cikin Hijaz din ne, ba cikin Saudiya. Ya aiko mata da kudi a zuwa tafi. Yana zuwa can sai ya kamu da rashin lafiya. Shuru za ta ji an aiko ba a aiko ba. A dai wannan rashin lafiyar sai ya mutu, bata tare ba. Amma ya gaya 'ya'yansa cewa ya yi aure, da matarsa ta da su ya riga ya girma, 'ya'yansa ya gaya musu cewa ya yi aure, gashi ga wajen take. Babban ɗansa kawai sai ɗauko ya hau jirgi sai ya zo ya bincika sai ya ganta, sai ya ce mahaifinmu ya rasu kuma ta kaba da zaki a gidansa zaki, saboda haka muna son ki tafi. Ɗauke ta sai suka tafi can sai Saudiya. Ran ta yi ta kabarta ta gama, suka girmama ta, suka mutunta ta sosai. Aka yi kuma rawan gado saboda yana da kuɗi sosai, sai ga ta da kuɗi. Bayan an gama wannan abin kuma take ce musu, bayan ta gama suka ce mata kina da zaɓi, kina so ki zauna tare da mu a nan kuma kina son ki koma ne. A lokacin farkon abin ta roƙa shi ne ya tana son ta yi umra ta yi hajji, da lokacin aikin hajji suka tafi suka kai ta suka girmama ta. Irin wani lokaci za ga akwai irin waɗannan larawan za ga yadda za su girmama ta, ya ga cewa da yawa ba lalle mutum mahaifiyarsa ma irin yanayin mu iya yi mata. Suka girmama ta, suka kai ta, suka rinka yi mata hidima saboda matar babansu ce. Suka yi mata hidima, ta yi aikin hajji sannan kuma ta koma da wadatarta da kuɗinta da waɗannan abubuwan. To amma ragowar waɗancan kuma yan uwan nata ba wanda ya taɓa zuwa aikin hajji, balle ma ya zama tana da wannan ga kuɗi da ta dawo da shi, ga kuma wato ta je ta yi aikin hajjinta, sannan kuma a lokacin za ta iya yin aure a matsayinta cewa ta taɓa yin aure cikin sauƙi. Mai yiwuwa kuma Allah subhanahu wata'ala ya ta haura 50 sai kuma ya azarta ta da waɗannan. Wani lokaci idan mutum ya bar abin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa yayi hakuri da abin da ya rasa din nan, awadahu Allahu khairan minhu. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.